Hey. Ah. Oh. Ah. So kauna ne. Ah. Farin cikin raina ke ce cikar muradina. Kina a ruhina kin san ba za na canza ba. Farin cikin raina ke ce cikar muradina. Kina a ruhina kin san ba za na canza ba. Su mata kauna kin lasan a baki na kurba. Idan kina a garin na san ba za na koka ba. Kaunar kina a cikin raina ba za ni daina ba. Cikar muradin mai so a so shi ne muradinsa. Shi so halitta ne akan ce hakan kiyo yarda. Na baki sokin bani kauna gare mu an shaida. Fure na kauna mun yi rashinsa a yanzu yayi huda. Ya ce garan mai boyan sirri kwada fagen gasa. Zance na so zan fita gare ki hakan fasirri ne. Ki zammani na zama ke ko wannan cikin so ne. Kaunar ki raina ta zauna ciki ta yau zane. Har ma ta sa suna na ki farin cikin raina. Na gode. Ki mini albishiri me za ki bani in karba. Ki ban ta kullani ko zana baki azarfa. Kaunar ki ta sanya ni yanzu ina ta sassarfa. Ni ba ta sokin san aure ne gida na sokin zo mun zauna. Ta soki zama uwar 'ya'ya na riba ta soke nan. Kiyo ladabi da biyayya gare ni ta sokiyo wannan. 'Ya'yanmu mai kular tarbiyya hakinmu ne wannan. Na zama abba ke kuma ummi mu yau zaman kauna. Farin cikin raina ke ce cikar muradina. Kina a